Zai iya kasancewa ne kana fuskantar matsalar rashin ƙarfin mazakuta, likitan ka ya rubuta maka sildenafil. A cikin wannan bidiyo zan koyar da kai yadda ake shan sa, wani side effect zai iya janyowa, wani matakai ya kamata ka ɗauka domin kariya daga illoli dalilin shan maganin. Domin sanin waɗannan baki ɗaya, sai ka kasance da wannan bidiyo zuwa ƙarshe yanda ba za ka rasa wani bayani mai muhimmanci ba. Sunan maganin sildenafil, amma ana sayar da shi a brand name da dama irin su Viagra, Rebatio, Liquorave. Sildenafil na zuwa a sigar tablet, capsule, suspension. Lokaci mafi dacewa da ya kamata ka sha maganin domin samun wadataccen tasirinsa shine ka sha shi awa ɗaya kafin kusantar iyali. Amma duk da hakan za ka iya shan sa awa 4 zuwa minti 30 kafin buƙatar hakan. A nan yana da muhimmanci ka sani ba a so a sha sildenafil fiye da sau ɗaya a rana. Ma'ana bayan shan maganin a wannan rana kuma ka sake shan sa. Idan za ka sha sildenafil tablet, ka haɗe shi da ruwa, kar ka tauna shi ko ka narka shi. Idan kuwa za ka yi amfani da sildenafil suspension, ka girgiza kwalbar maganin, sannan ka yi amfani da ma'auni da kwalbar ta zo da shi, ka ɗebi daidai adadin da likitan ka ya umarce ka. Kada ka ɗebi fiye da haka ko kuma ƙasa da haka. Sannan wani ƙarin bayani mai matuƙar muhimmanci shine za ka iya shan sildenafil kafin ka ci abinci ko bayan ka ci abinci. Sannan shan sa bayan ka ci wani nau'in abinci mai maiƙo na janyowa jikinka ya rage zuƙar maganin. Hakan kuma na rage tasirinsa. Da wannan muka zo amfanin maganin. Sildenafil magani ne daga rukunin magunguna da ake kira phosphodiesterase inhibitors. Yana aikinsa ta hanyar daƙile wani enzyme da ake kira phosphodiesterase 5. Ta wannan hanyar, sildenafil na janyowa jijiyoyin jini su buɗe yadda jini zai wuce zuwa mazakuta da kuma huhu. Dalilin haka akan yi amfani da sildenafil wajen maganin matsalar rashin ƙarfin mazakuta, hawan jinin huhu da sauransu.